Kus shi kenan jagora, sarki mai gayya mai aiki, sarki a gida, sarki a dawa. Ƙurunƙus ya kashe rigimar da take tsakanin jakadiyar FKD wato Tima Makamashi da kuma fatacciyar jaruma wato Fati Muhammad, inda ƙurunƙus ya kashe rigimar babu ita babu ƙarinta, ta mutu, inda ya tattara wa'annan jarumai guda biyu na masana'antar Kannywood wato masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda ya zabga musu sulhu ya ƙarar da waccan rigima da shaidan ya haddasa, inda ma cikin farin ciki da annishuwa suka tafi ga ɗaukan hotuna tare da jarumin da kuma sauran jama'ar da ake shirya fim a wannan lokaci. Alhamdulillahi, wannan rigima ta zo ƙarshe wacce aka yi ta tsakanin jakadiyar FKD wato Tima Makamashi tare da fitacciyar tsohuwar jarumar ta masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Fati Muhammad. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo ƙarshen rigingimin masana'antar Kannywood, ya zamana cewar ba a ƙara samun wata fitina ba. Allah ya zaunar da masana'antar Kannywood, Allah ya ɗaukaka masana'antar, Allah ya girmama masana'antar, Allah ya mai da kasuwancin masana'antar fiye da abun da aka samu a baya. Daga wannan gidan TV mai suna Tima Makamashi TV zai ci gaba da kawo muku irin wannan shirye-shiryen da ma wasu a nan gaba. Kai dai subscribing a wannan channel na Tima Makamashi TV.